Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iwa babi na tara. Gaban Alhaji Mani ya yi wani mummunar faɗuwa. Jikin shi ya fara rawa, cikin sauri ya taka birkin mota, ya fashe da wani irin kuka. Cikin sauri motocin da ke bayansu da security su ma suka taka birki, sannan suka fito da sauri suka fara duba motar ko wani abu ne ya samu Alhaji mai kuɗi. Alhaji mai kuɗi ya zuge glass ɗin motar, ya yi ƙasa, sannan ya kalle su ya ce, "No problem, we are fine." Security suka juya cikin sarki suka koma motarsu. Alhaji mai kuɗi ya yi ajiyar zuciya, ya kalli Malam Manu wanda kai tsaye ba zai ce Malam Sulaiman ba sai dai Malam ba zai ce Sulaiman ba sai dai Malam Sulaiman. Ya ce, "Malam Sulaiman, me yake faruwa haka, ko dai na yi laifi ne dalilin tambayan da na yi ma?" Cikin sauri Malam Manu ya girgiza kansa, sannan ya share hawayen idonsa ya ce, "Ko ɗaya Alhaji, baka yi min laifin komai ba Alhaji, tsakanina da kai sai dai na ce Allah ya azurta ka da aljanna madaukakiya. Alhaji, ka kai ni hajji, ka kai ni umara, ka bani muhalli, na zauna tare da ku, ka bani ci da sha da kuɗi, sai dai duka abin da na samu bani da kwanciyar hankali. Hakkin iyalina yana nan yana kan bibiyata. Bana cikakken kwana 3 ban yi mummunan mafarki ba." Alhaji mai kuɗi ya ce, "Subhanallahi, duk me yayi zafi haka?" Malam Mani ya ce, "Alhaji, na gudu na bar iyalina da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe, talauci ya min katutu, ba mu da cin yau ba mu da na gobe, har ta kai ta kawo idan na ci bashi ba ni da wanda zai biya min, ni ma ba zan iya biya ba, sai dai a yi min dukan kuɗi. Iyayen Bilkisu sun danka min amanarta a hannuna kafin su rasu. Na ci amanar Bilkisu, na tafi na barta, ban sani ba tana raye ko ta mutu. Abin da ta haifa yana nan ko ya mutu. Duk lokacin da na ɗaura aniyar zuwa gida, sai in ji gabana yana faɗuwa, in ji ta yaya ne zan iya kallon Bilkisu in fuskance ta in nemi yafiyarta. Da hannunta take aikin ƙarfi ta tara mana kuɗi mu yi buƙatun gida da shi. Kai hatta kuɗin motar da na samu na gudu Legas ita ce ta bani su, a lokacin kuɗin suna da daraja. Ta ce na fara tarawa don mu samu abin da za a yanka wa yaron cikinta na suna. Bilkisu tana da haƙuri, ta yarda da ni, tana matuƙar sona, amma duka na rusa komai. Ba zan iya kallon idon Bilkisu ba, hakan ya sa na kasa zuwa gida, na zauna a nan ina jira kafin Allah ya ɗauki raina." Alhaji mai kuɗi ya cire medical glass ɗin idonsa, ya goge ƙwalla, sannan ya maida glass ɗin ya ce, "Asha, Man Sulaiman, ka yi kuskure, ai ba a gudun annoba. Allah yana sane da halin da kuke ciki, especially ma kai da Allah ya azurta ka da mace irin wannan. Ya kamata ka shirya ka je ka fuskanci iyalinka, ka roƙe su gafara, sannan ka ɗauko su ku dawo nan gaba ɗayanku." Malam Mani ya goge hawayen idonsa ya ce, "To Alhaji, insha Allahu zan yi yadda ka ce, na gode." Daga nan ya ja motar suka ƙarasa wajen ɗaurin auren. Sai dai kafin su ƙarasa har an riga an ɗaura, sai gaigaisawa da suka yi da mutane. Da daddare wajen ƙarfe 8 Alhaji mai kuɗi yana zaune a cikin tangamemen falonsa na sama, wanda ya ji wasu lafiyayyun kujeru da kafet. Fruit ne a gabansa yana sha, yayin da Hajiya Zaliha take gefensa a zaune tana ganin labarai a BBC. Ta sake zama hamshakiyar uwa matar Alhaji, haka kuma uwar Alhaji, wuyanta da zobunan hannunta da awarwaron hannunta gaba ɗaya na gold, stonework ɗin jikinta sai walwali yake. Alhaji mai kuɗi ya ajiye fam ɗin hannunsa wanda yake ɗaukan apple da shi, ya kalli Hajiya Zaliha ya ce, "Ɗazu mun yi magana da yaron ki, na yi masa maganar aure, ya ce ya ba mu dama mu nema masa. Lokaci ya yi da ya kamata a ce ya yi aure, mu ma mu ga 'yan jikokinmu a gidan nan." Hajiya Zaliha ta saki murmushin farin ciki, sannan ta ɗaga hannunta sama ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, yau ɗin nan kuwa zan sa abinci komin yaran garin nan, daga kan 'ya'yan 'yan kasuwa har zuwa na siyasa, duk zan yi magana sai mu ga wace ce ta dace da shi." Alhaji mai kuɗi ya ga da kansa cikin gamsuwa da bayanin nata, ya ce, "Hakan yayi, ni ma mun yi magana da amini na Alhaji Auwal, saboda haka zan kira Jawad ɗin in sa shi ya kira can Nijar ɗin
su gaisa da Fauziya da Ummi ko za a dace sai mu yi musu haɗin gida. Hajiya Zaliha ta ce hakan ma yayi, ni ma daga na ɓangaren zan ta bincikawa har mu ga abin da hali zai yi. Idan ya zaɓi 'ya'yan Alhaji Awwal ɗin shikenan, idan kuma na nan Najeriya ya zaɓa shikenan. Suna cikin wannan farin cikin gidan TV na BBC suka fara karanta labarai. Babban matashin ɗan kasuwa Jawad mai kuɗi ya biya wa yaran talakawa ɗaliban university kuɗin registration kimanin naira miliyan 30. Alhaji mai kuɗi ya yi murmushi ya ɗauki wayarsa ya kira Jawad. Bugu biyu Jawad ya ɗauka cikin miskilancinsa kamar baya son ya yi magana ya ce, Dadi, Alhaji mai kuɗi, yanzu nake ganin labarai ka biya wa yara kuɗin registration. Ka kyauta sosai, musamman yadda na samu labari ana cewa kuɗin karatun yaran ya ƙaru. Ka ci gaba da taimako, idan da hali na tabbatar kai ma Allah zai taimake ka. Cikin tsananin biyayya ya ce, "Oke Dadi, insha Allah." Alhaji mai kuɗi ya sake cewa, "Yauwa, idan ka samu dama ka kira babanka na Nijar yanzu ku gaisa." Cikin mamaki Jawad ya ce, "Dadi, babana?" ya yi tambayar cikin sigar rashin gane wanda ake magana a kansa. Alhaji mai kuɗi ya gane hakan, don haka ya ce, "Amini na Alhaji Awwal na Nijar." "Daddy, I don't have." Cikin sauri Alhaji mai kuɗi ya katse shi ya ce, You don't have his number. Haka ne? Cikin sauri Jawad ya ce, "Yes Daddy." Alhaji mai kuɗi ya girgiza kansa ya ce, You don't have a girlfriend. You don't have his number. Jawad, kai shi kenan, komai ma babu, rayuwa za ta yiwu a haka? Kai da ya kamata a ce ka ce min kana da numbansa, kana kiransa ma kuna gaisa, wani irin zumunci ne wannan? Zan turo ma numbansa yanzu sai ka kira shi. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Jawad ya lumshe idonsa mai cike da jin bacci, don yanzu haka karfe 11 ne na dare a agogon ƙasar Dubai. Bayan ya gama waya da Jawad, kai tsaye Alhaji Awwal ya kira sa. Bayan sun gaisa ya ce masa, "Na sa Jawad ya kira ka. Idan ya kira ka, ka haɗa shi da yaran gaba ɗayansu su gaisa, ko Allah zai sa su daidaita kansu da ɗaya daga cikinsu." Alhaji Awwal ya yi godiya, daga nan suka kashe wayar. Bayan Alhaji mai kuɗi ya ajiye wayarsa a gefe, Hajiya Zaliha ta gyara zamanta ta kalle shi ta ce, "Alhaji, yaron nan fa yana kashe kuɗi da yawa." Alhaji mai kuɗi ya yi mata wani irin kallo sannan ya ce, "Gaskiya kan, amma kuma maimakon raguwa kullum kuɗin sake ƙaruwa suke, kin ga amfanin taimako ko?" Hajiya Zaliha ta yi wani irin murmushi mai ciwo, ganin cewa cikin hikima Alhaji mai kuɗi kamar magana ya gwaba mata. Ko kaɗan bata ji daɗi ba, ta saki ajiyar zuciya ta sake cewa, "To Alhaji, mai zai hana mu yi wa Jawad magana, Fuad ma a bashi wani ɓangare na dukiyar yana juyawa?" Kai tsaye ya ce, "Fuad bai goge akan kasuwanci ba." Cikin damuwa ta sauya salon zancen nata ta ce, "Haka ne, to amma Alhaji, aikin ya yi wa Jawad yawa, kana ganin kwata-kwata baya samun damar da zai zo ya zauna tare da mu. Yaron nan tun yana ƙarami ka kai shi wata ƙasa ka ajiye, ya gama karatu ka ɗora shi akan harkokinka na can, ƙarshe ma duka dukiyarka ka maida ta hannunsa. Komai da komai ya zama nasa, to kai me zai hana ka dinga taya shi da wani abu, ko shi ma zai samu ya huta, ya dinga zuwa gida muna ganin sa akai-akai. Yanzu fa tsakaninmu da ɗanmu sai dai gani daga nesa, sai dai mu gan shi a TV." Alhaji mai kuɗi ya saki ajiyar zuciya sannan ya fuskance ta ya ce, "Ni na tsufa, har yaushe ne zan ci gaba da wannan harkar kasuwancin? Fuad kuma bai karanci kasuwanci ba, idan zai yi kasuwanci ma sai dai abu ɗaya. Jawad ɗin dai shine matashi, bai yi yarinta da kasuwanci da gwagwarmaya ba, kuma bai yi tsufa ba, shine matashi sabon jini wanda zai ji da matasa da manyan 'yan kasuwa. Ina ganin mu bar shi ya yi abin da ya ga ya dace kawai. Maganar na mai da sunansa akan dukiyata, kuma idan kin manta bari in tuna miki, yaron nan kar ki manta ba shi da gado na ko ɗaya, kuma dukiyar tare da shi na tara ta. A bar maganar dukiya ko wani kyale-kyalen duniya ma, mu ne iyayen Jawad, bayan mu ba shi da kowa. Sannan kar ki manta, Fuad da Jawad abu ɗaya ne. Yaran nan sun taso suna son junansu, ko bayan babu ranmu ni da ke na san cewa Jawad zai ci gaba da kula da ɗan uwansa, haka ne?" Sai lokacin Hajiya Zaliha ta saki wata irin ajiyar zuciya sannan ta ce, "To haka ne, kuma to shikenan, Allah ya taya shi riko, Allah ya taimaka." A can Dubai kuwa Jawad ya sa PA ɗinsa ya kira masa lambar da Dadi ya tura masa, kasancewar Alhaji Awwal ya san da kiran nasa. Hakan ya sa bayan sun gaisa da shi ya kira yaransa 'yan mata guda biyu ya ce, "Ku karɓi waya ku gaisa da yayanku." Babbal ce ta fara karɓa, wato Fauziya, ta gaida shi, ta ji baya magana, ta ji
baya magana da jan zance irin na samari. Ta ce lafiya, sai ya ce lafiya, kina karatu ko? Okay. Okay, ya ce mata to ita ma da yake ba wani yawan magana ne da ita ba, kasancewar ta yar Alhaji Awwal babban attajiri a ƙasar Nijar. Abinka da 'ya'yan manya, ta taso cikin gata, sai kawai ta ce masa ga ƙanwata Ummi bai. To ita ma Ummin ta ɗan jashi da surutu har tana tambayar sa yaushe zai zo ƙasar tasu, kasancewar bai iya ƙarya ba, hakan yasa babu ɓoye-ɓoye ya ce mata babu rana. Bebi da ke zaune a gefe 'yar gidan antinsu ce, jikar gidan ce, tana zaune a gefe tana jin su, da ta ga za su kai wa Alhaji Awwal waya cikin sauri ta wullar da tedi ɗin hannunta ta ce anti Ummi bani shi. Ummi ta kalli Bebi da sauri, tana ganin ikon Allah, ta san halin Bebi da surutu, amma ba ta yi tunanin abin nata ya kai haka ba. Babu musu ta bata wayar. Bebi ta ƙara wayar a kunnenta ta ce hello yaya, ni baka ce a bani ba, gashi nan ni na ce su bani, kai suna na Bebi. Jawad ya daga girarsa guda ɗaya ya saki wani miskilin murmushi, daga ji yarinyar irin yaran nan ne masu surutu da shiga rai. A hankali ya ce mata ni suna na Jawad mai kuɗi. Bebi ta ce na sani yaya Jawad, ka san me, jiya aka kai ni wajen wasa, na yi wasa na hau doki saboda ni ce na zo ta ɗaya a ajinmu, kai na nawa ka zo? Jawad ya yi murmushi ya ce ni ne na biyu, kin ga ke ce fes, ni kuma second. Bebi ta kyalkyale da dariya ta ce to kai ma an kai ka wajen wasan ne? Wannan lokacin ma murmushi yayi ya ce dadi na bai kai ni ba, ya ce dole sai na zo na ɗaya, amma zan dage next time na kwace miki position ɗinki, ni ma sai a kai ni wajen wasa. Bebi ta ce tabɗi wallahi ba zan yarda ba, to bari ka ji, kullum idan Uncle Faruk ya zo ni ce nake fara yi masa bayanin lesson ɗin da ya yi mana. A baya na fi kowa ƙoƙari, ba za ka ƙwace min position ba. Kai tsaye Jawad ya ce mata waye Uncle Faruk? Masu karatu, Uncle Faruk ɗin nan dai yarinyar nan take magana shine Faruk, mahaifin Inas ƙanin Balkisu mai gwanjo. In ba ku manta ba na ce muku yana yi wa yaran Alhaji Awwal lesson. Bebi ta ce shi ne yake mana lesson, shi ma ya ce ni ce best student ɗinsa. Jawad ya yi murmushi ya girgiza kansa ya ce okay, to ki ci gaba da karatu, idan kika sake zuwa ta ɗaya zan kawo miki chocolate da kaina. Cikin murna Bebi ta sakar masa kiss ta wayar, sannan ta tafi da gudu ta kai wa Alhaji Awwal wayarsa. Abuja, Najeriya. Washe gari sassafe Malam Suleiman ya yi sallama da Abuja ya tafi Jigawa kamar yadda Alhaji mai kuɗi ya bashi shawara jiya. Kasancewar jirgi ya bi, hakan ya sa wajen 12 na rana ya isa garin. Tun da ya shigo garin yake kalle-kalle yana tuna baya, a gefe guda kuma banda faɗuwa babu abin da gabansa yake. Duk wanda yake haɗuwa da su babu wanda ya sani, shi ma babu wanda ya gane shi. Kai tsaye gidansa ya nufa, a nan ya ga gida ya zama gidan tarihi, domin kuwa sai fili ɗakin su ƙwaya ɗaya na ƙasa shi ma babu, ya zube. Nan take zube a wajen ya dira gwiwarsa a ƙasa ya fashe da wani irin matsanancin kuka. Hakan ya sa yara suka fara taruwa a kansa ana kallonsa. Daga nan manyan gari suka ji labari suka nufo wajen. Ɗaya daga cikin manyan ne ya ce kamar Malam Manu. Malam Suleiman ya ɗago kansa da sauri ya kalle sa, kallo ɗaya ya yi masa ya gane shi. Cikin kuka ya ce ni ne Malam Jafar. Mutumin da aka kira da Malam Jafar ya ce ikon Allah, ashe muna raye? Allah zai nuna mana wannan ranar. Malam Mani, ina ka shiga? Mun yi tunanin kai da Balki mai gwanjo rai ya yi halinsa. Cikin sauri Malam Mani ya nufe sai ce ina take? Bilkisu tana raye. Me ta haifa Malam Jafar? Malam Jafar ya goge ƙwallar idonsa ya ce Malam Mani, ka ɗau hakkin Bilki mai gwanjo, ta tafi, hakkinta ba zai barka ba. Mu ƙarasa wajen mai gari sai ka ji komai. Tunda Malam Jafar ya ce Bilki mai gwanjo ta tafi, daga nan jikinsa ya sanyi saboda ya yi tunanin tafiyar mutuwa yake nufi. Lokacin da suka ƙarasa wajen mai gari sai ya ga ba mai garin da ya sani ba ne, wancan mai garin ya mutu, ɗansa ne a kan kujera yanzu. Bayan kowa ya nutse ya zauna, daga cikin tsofaffin fada wanda yana raye aka yi komai ya girmi Mani sosai, tsoho ne. Ya kalli Malam Suleiman ya ce kalle ni nan Mani, baka ji kunyar zuwa garin nan ba? Mani mai Balki ta ma har haka da zaka gudu ka barta? Ina kake so ta je? Gidan uwa ka kake so ta tafi, bayan ka san bayan kai ba ta da kowa a garin nan? Me yasa ba za ka sa ta a gaba ku tafi ba, ko nan da bangon duniya ne? To Bilki ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, kuma washe garin suna ta kama hanya ta tafi ƙasarsu. Marigayi mai gari ya ce ta zauna da mu a bata jari har Allah ya dawo da kai lafiya idan kana raye, amma Bilki ta ce gida za ta tafi, saboda haka ba mu sani ba ita
ita da abin da ta haifa suna raye ko sun mutu. Sai ka je can ƙasar Nijar ɗin kai ta bulayin neman ta. Ƙila ma idan kun haɗu ta haɗo maka matasan unguwa su yi ma shegen duka. Malam Mani ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kuka sosai, yake kuka har da shashshika. Ya kasa cewa komai. Mai gari ya yi gyaran murya ya ce a yi haƙuri baba Muntari. Komai ya wuce tun daga shi ya tuba ya dawo mahaifarsa. Sai dai mu yi masa addu'a Allah ya bayyana masa iyalansa idan tana raye. Gaba ɗaya fada aka amsa amin. Mai gari ya kalli wani yaro ya ce, Zakariya, raka shi cikin gidana a bashi masauki da abinci. A hankali Malam Mani ya ɗago kansa ya godiya sannan ya ce, ina so na fara biyan bashin da na tafi na bari a kai. Mai gari ya kalle sa ya ce, ka je ka huta ka ci abinci tukunna za ka biya su insha Allah. Malam Mani ya tashi aka kai shi gidan mai gari ɗakin da ake saukar baki, ya yi wanka ya ci abinci ya zauna ya yi shiru yana tunanin baya. Lokaci zuwa lokaci yana jin hawaye yana zubowa daga idanunsa. A cikin wannan garin ya haɗu da iyayen Bilkisu sun kawo tallar magani. Kafin su rasu suka bashi ita tare da amanarta. A wannan garin iyayen Bilkisu suka rasu. Ya san cewa tana da ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi wato Faruk. Ya san Faruk sosai tun kafin a bashi Bilkisu. Bayan iyayensu sun rasu sai shi Faruk ya koma Nijar, yanzu shekaru 37 bai san ta ina zai fara neman Bilkisu ba. Dole zai je ƙasar Nijar cikin garin Dungas ya nemo ta. A duk inda take hawaye suka sake zubo masa, ya buga kansa da bangon ɗakin yana jin kamar ya dawo da baya gaba. Sai da yi sati ɗaya a garin, duk wasu abokansa na da suka guje shi yanzu duk sun dawo. Duk wani bashi da ya san ana binsa sai da ya biya har da ninki. Idan 1000 kake binsa zai ninka maka saboda darajar kuɗin daɗin da na yanzu ba ɗaya bane. Abin da 1000 da za ta maka yanzu sai dai 3000 ko 4. Filin gidansa ya sa mutane suka sake gyara shi, aka fara yi masa ginin siminti. Samarin da suka masa aikin duka kuɗin da samarin da suka masa dukan kuɗin bashi a wancan lokacin yanzu ɗaya bayan ɗaya suka dawo suna bashi haƙuri. Sai da ya yi kwana 10 cif sannan ya ɗora wani abokinsa kan harkan ginin gidansa, shi kuma ya sallama da mutane cikin aminci. Daga nan kai tsaye ƙasar Nijar ya nufa, bai zame ko ina ba sai garin Dungas. Sai da ya yi kwana 2 yana tambayar su Bilkisu da Faruk, amma babu wanda ya gane su saboda kawai suna yake faɗi babu inkiya. Ya sha wahala kafin ya samu wanda ya gane su Bilkisu. Hakan ya sa mutumin ya yi masa jagora har gidan su Bilkisu. Sai dai ba sa gidan, wasu 'yan haya ne a cikin. Maƙotansu sun tabbatar musu cewa Bilkisu sun sai da gidan tun shekarun baya, sun koma cikin Yamai da zama. Malam Suleiman ya rasa yadda zai yi cikin Dungas ma, ya yi kwana 2 yana neman su. To idan ya shiga Yamai ta ina zai fara neman su? Wa zai kama? Hakan ya sa ya bi jirgi ya koma Abuja da nufin idan ya sake shiryawa sai ya dawo ya bazama neman Bilkisu. To nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai in Allah ya haɗa mu a gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ku yi mana share. Mun gode.